Ashe zan sake ganin ka? Ashe za ka sake dawowa inda nake? A'a, ke wai abun mamaki ya baki? Hamzat ce ta zo ta sanar da ni ta ce ta ganka ka dawo ban yadda ba. Shi yasa na taho da gudu don in ganka. Allah sarki, ai ba zan manta da ke ba. Ashe dama za ka iya dawowa inda nake? Ke ce bugun numfashi na, kuma ko ina bacci, sunanki kawai nake ambatawa. Ai san da nake miki, ba a cewa komai Talatu. Ke ko ina bakin daga, wallahi ke nake tunawa. A filin daga ma ana bari ku yi tunanin masoya? Haba, tun yaushe. Gaskiya ba ƙaramin burge ni kai da ka zama soja ba. Allah? Zan zama abin takama, abin burgewa. Yanzu bari mu shiga gida in gaida ummanki ko? A'a, kai ka shiga daga ciki. Kaga dama na zo ne in tabbatar da cewa kai din ne ka taho. Karbi wannan.